wannan larabata ne. Okay. Babu wata mace da ta tsuguna ta haifi mutum da zai ganka yayin da za ka gudanar da ayyukanka. Gaskiya ka taimaka ne. Nan babban taimako ne. Yanzu me abun goro? Tashi ka tafi. Mu ba ma karɓa abin sadaka. Sadaka ta kuce ta bil adama. Alhamdulillah, tunda Allah ya sana samu wannan abu yanzu ne za a yi sata da gaske. Ai ko ga soja ta kan shi dan fara. I don't want peace. I want problems always. Are you playing? What type of playing is this? This is playing. Ya gani. Yau ma ba zan ba mu. Are you playing? What type of playing is this? This is playing. Allah kai sun yanda hujjar ne. Many times would they tell you before you know that Nigeria is not Complete. Elenco. Wa fita fuda. Bana complete. Yau ce na maganin ka.